wasu addu'o'i ne guda 4 a cikin alkur'ani. Abin da zai ƙara maka imani akan addu'o'in ayoyin da suka biyo bayansu, ko kamun kafa ko addu'a ka kira ta, ko kamun kafa ko addu'a ko tawassali ko nuna gajiyawarka a gaban mai iko. To abin da ya biyo bayan abu 4 shi zai nuna maka ƙarfin zuciyar kai ma in kai irin wannan zaka samu wannan mafita. Ɗaya shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To me ka faɗa? Me kace in kace wa Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil, me kace kenan? Allah ya ishe ni. Ma'ana ya ishe ni, ba zan kuma kai ƙara wajen wani ba. Ya ishe ni, shi yake da abin da nake nema. Ya ishe ni, ya ji ni. Ya ishe ni, ya ganni. Ya ishe ni, ya ba wani na gani. Ya ishe ni, ba shi da rowa. Ya ishe ni, yana da kirki. Ya ishe ni, shi ne mai komai, in bai bawa ba mai bayarwa. To wannan isuwar da ka sa a zuciyarka ta Allah, to Allah ba zai baka haka kawai ba. Sai ka ce kuma wa ni'mal wakilu, madalla da wanda ake dogaro da shi ba a jin kunya. Me Allah ya ce a gaba? Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su. Lam yamsashum su'un. Kaga su'un anan nakira ce fi siyaqin nafi. Wan nakiratu fi siyaqin nafi ta ummu. Wan nakiratu fi siyaqin aw siyaqin. Kaza kaman ma tufidani ma'a kullu ya ukhayya fasma. Kaga wannan addu'a ya nuna an yi ta, Allah ya karba.